masjidu Ali ibn Abi Talib domin gabatar da wata muhimmiyar lecture ko kuma in ce karasa wata muhimmiyar lecture wadda muka fara sati biyu da suka gabata wato sahihi ko kuma ingantaccen maganin coronavirus wannan rashin lafiya ko kuma in ce cuta wadda ta game dukkanin sassa na duniya wadda a yau ko ina a fadin duniya ake fama da ita ta zama wani bala'i ga al'ummomin da suke rayuwa a duniya yau sama ga mutum miliyan biyu sun harbu da wannan cutar kusan sama ga mutum 200,000 ma tuni sun riga mu zuwa lahira ƙarƙashin wannan cutar wadda ta sa aka rufe masallacin harami da masallacin madina masallacin masu albarka masallace waɗanda sallah a cikinsu ba daidai take da sallah a cikin sauran masallatai ba babu shakka dukkanin wata cuta tana da magani Allah bai halicci cuta ba face ya halicci maganinta to wannan cutar tana da magani nau'i biyu akwai magani na kamin ta zo da kuma magani da bayan ta zo din kamin ta shigo a cikin al'umma akwai maganin da ya kamata al'umma su ɗauka bayan ta shigo kuma akwai mataki na magani wanda ya kamata al'umma su ɗauka to kun ga a biranenmu kamar birnin Kano Kaduna irin Niger su Bauchi Katsina da makamantansu cutar ta riga ta shiga ko kawo yau da nake magana nan birninmu na Sokoto Kebbi da Zamfara ba ta shiga ba har yau ba a samu wani mutum ɗaya wanda yake ɗauke da ita ba sai mu ƙara gode ma Allah da ya kawo muna wannan sai dai abin da yake da ciwo yadda malamai suka yi saɓani kan wannan matsalar to amma duka kada mu ɗauke shi ya kasance wata fitina gare mu mai ta roƙon Allah ya datar da mu akan abin da yake sawaba dare da rana mai ta roƙon Allah domin wannan matsalan tana batun hana aikin hajji ma to ni dai umra ta ramadana an soke ta kuma aikin hajji yana bisa gaɓar ya kasance ba a yi aikin hajji ba rashin hajji ga al'ummar musulmi ba ƙaramin bala'i ba ne sai dai ko da hakan ta kasance ba yau aka fara ba wannan ba shi ne karo na farko ba ba shi ne karo na biyu ba ba shi ne karo na goma ba ba shi ne karo na ishirin ba akwai shekarun da aka yi sama ga shekaru 40 waɗanda ba a yi hajji a cikinsu ba Allah ya kawo wani bala'i daga cikin bala'u'a waɗanda suka yi tsaye suka hana a yi aikin hajjin ma ga baki ɗaya ba yau ne aka fara ba akwai shekaru da dama waɗanda aka kwashe wallahi ba a yi aikin hajji ba akwai shekaru 10 jere da juna da aka yi ba a yi aikin hajji ba kuma cikin waɗannan shekarun 10 akwai manya-manyan malamanmu waɗanda suke raye akwai lokacin ƙaramita mutanen nan da suke la'antar sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda shaykhul islam ya fassara a ƙarshen majmu'atul fatawa cewa waɗannan mutanen ya kafiruna alamal milla suna kafirtar da manyan malaman musulunci ya lissafa malamai misla malik wa shafi'i wa abi hanifa wa ahmad ibn hanbal wa sa'id bin al-musayyib
ya ci gaba da lissafa ya lissafa malamai da dama duka sun ce waɗannan malaman kafirai ne kuma suna ganin cewa aiki hajji ma shirka ne wani nau'i ne daga cikin nau'in shi'a waɗanda kuma suka samu suka yi ƙarfi ƙarƙashin shugabansu wanda ya ba su irin dukkanin wani tactics na yaƙi wanda ake kira Abu Tahir ya ba su dukkanin wani tactics na yaƙi hijira na da shekaru 317 suka shigo garin Makka wanda a lokacin irin su Imamun Nasa'i suna raye irin su Al-Hakim Abu Abdullah Nisaburi suna raye irin su Imamul Baihaqi suna raye sai Imamul Bukhari ma ba su dade da wucewa ba akwai manya-manyan malaman musulunci ya zo bakin garin Makka ya ce zai shiga aka tare shi aka hana shi Musa halinka kai ta kadari ne ya rantsuwa da Allah ya ce shi ya shigo ne ya aike Hajji Kuro aka ba shi dama ya shigo da ya shigo garin Makka ya tarar da mutane daidai dutsen Arfa nan ya tarkata su ya fara tare da sojojin su suka kashe alhazai sai da suka kashe alhaji 30,000 duk inda ka duba a garin Makka gawawwaki ne aka rika ɗibar gawawwakin mutane ana zubawa cikin rijiyar Zamzam wallahi sai da aka cika rijiyar Zamzam da gawawwaki ruwan Zamzam suka koma jajir da jinin shahidai alhazai waɗanda suka zo aikin haji sane sa aka bugi ɗakin Ka'aba aka cire Hajarul Aswad har ma komanda shi ya rike Hajarul Aswad yana kirari wallahi yana tsina kirari Allah madaukakin sarki ya mai guntu-guntu yadda ka san wannan biredi mai yanka-yanka haka Allah ya mishi amma suka ɗauki dutsen suka ce su bai dame su ba wannan aikin hajji shirka ne kuma shirka ta jahiliya farko don haka suka ɗauki wannan dutsen aka ɗora shi kan raƙumi suka ce da shi har ƙasar Bahrain wadda tana nan cikin ainihin yankin Larabawa tana cikin ƙahon nan na Larabawa idan ka ɗauki map so akwai UAE akwai Kuwait sannan ga Saudi Arabia ga Yemen ƙasashen da suke wannan giwayen su ne ƙasashen Gulf ko to suka ɗauki wannan dutsen suka je da shi har can sai dai shekarar 21 bai ga jikin ɗakin Ka'aba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Hajarul Aswad ya kutun min yaqutatil janna ya kutu ne daga cikin yaqutotin aljanna sawwadahu khataya ibni adam kurakuran ɗan adam sun kamar shi shi ya koma baki wanda ke son ya ga wani abu daga aljanna a nan duniya to ya ɗauki Hajarul Aswad shi ne misali dutse ne mai walƙiya mai ƙyalƙyali daga aljanna aka baiwa annabi Ibrahim yana ginin ɗakin Ka'aba aka sanya shi a cikin jikin ɗakin Ka'aba amma suka cire shi sai da aka share shekara ɗaya-ɗaya har shekara 10 ba yi aikin hajji ba mu kalla mu gani don haka ashe ba yau aka fara ba wannan Abu Tahir al-Janabi ya yaƙi garuruwan musulmi da dama ya yi ta'addanci mai yawa ya shimfiɗar da shi'a shi'a kuma mummunan shi'a ba ma irin wannan wadda muke gani ta yau ba wadda take da imamai guda 7 wanda shine imam na 7 da abin nashi yayi girma ma sai samu wani imami wani Abul Fadl wani dan gidan yari ne dan fursuna ya kwato shi ce shine Mahadi wannan Mahadin ya shiga ya rike kisan mutane yasa aka tara littattafa addinin musulunci tafsirai da qur'anai aka yi ta kuna aka aikata aiki na ta'addanci mai girma ya waiwayo ya rika kisan dangin shi kai na Abu Tahir da Abu Tahir ya ga haka sai ya dawo ya ce wallahi ya gano ba mahadin kirki bane
ya yi kuskure sai sa aka kamo shi gaban bainar jama'a aka kashe shi. So wannan lokacin an kwashe shekaru ɗaya-ɗaya har shekaru goma ba ya yi aikin hajji ba. Kuma haka ta faru bisa ga fatawa ta manya-manyan malamai na wannan lokacin. Waɗanda aƙalla ko baka girmama su don komai ba kana girmama su don gabata. Wa huwa bi sauƙin haizum tabdila. Mustaujibu sana'iyal jamila ko? Don haka aƙalla za ka yabe su. Ko baka yabe su don komai ba faci don sai don gabata su. Sannan ka kalli aikin da suka wa musulunci ba mu fi su imani ba a yau. Don haka don an rufe masallacin ya zan ba a yi aiki haji ba. Ba yau ne farau ba. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma an samu ga lokuta nan da dama waɗanda ba a yi aiki haji ba. Saboda dalilai daban-daban akwai lokacin da cuta ke shigowa ta hana a yi aikin haji. A hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1246 wanda ya daidai da 1831 yanzu kenan kusan shekara 200 shekara 189 da suka wuce an samu wani cuta daga India, wata rashin lafiya, wata annoba daga India wadda ta sulalo daga India ta biyo map idan kabi ta shigo har garin Makka. Wadda da ta shigo annobar malamai ya ake ciki, wasu malamai suka yi tsaye lalle sai a yi aikin haji, wasu na ganin ba sai an yi ba, suka yi tsaye wallahi sai an yi. Aka zo wajen aiki haji sai da cutar ta raba alhazai kashi hudu, ta kashe uku, kashi ɗaya sai su koma gida. Wallahi duk bayan sa'a ɗaya da an duba bisa kan hanya za ka ga gamatacci nan mutum na tafiya kawai za ka ga ya faɗi ko da kaka duba babu shi. Haka aka yi ta yi, dole daga baya aka dawo aka ce to yanzu kan ya kamata a ɗauki mataki domin kada irin wannan ya sake faruwa. Shekaru shida da suka bayan wannan lokacin, shekaru shida masu zuwa sai gashi an samu matsalan ta sake dawowa. Sai aka ce a to kada a maimaita abin da ya faru baya, kada a yi aiki haji. Daga nan dai cikin shekaru kusan 20 da wani abu an yi rashin aiki haji har sau biyu. Sannan an sake samun irin ta kuma wasu malamai suka yi tsaye a dai ci gaba. Mutum 1015 suka mutu cikin alhazai. To yanzu da aikin haji ya zan ana samun sama ga mutum 2,000,000 masu zuwa. Idan ta shiga ba mamaki ta yi musu kam guda. Sai wani malami ya ce to ai alhamdulillahi annoba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahada ce. Annoba shahada ce, don haka in ma mutanenmu sun mutu wajen aikin haji su yi shahada mun samu ƙarin shahidai. Nake tabbas annoba shahada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'un shahadatun li kulli muslimin. Annoba shahada ce ga kowane musulmi, kuma hadisi ne muttafaqun alai. Ka samu sahihul Bukhari hadisi na 2830, sahihu Muslim hadisi na 1916. To amma don tana shahada, ai ba ita kadai ce shahada ba ko? Wanda ya kone cikin wuta me yayi? Wanda ya mutu cikin ruwa me yayi? To in sai mu yi taro jama'a su fito gabaki ɗaya sai mu je mu fada cikin ruwa mu mutu mu yi shahada. Yana yiwuwa haka? Ashe kun ga ba hujja ba ce. Ina fatar an fahimci abin da nake nufi. Sannan da abin da musulunci ke son ka je ka mutu ne. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce idza sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alaihi. Annabi bai ce in kun ji annoba ga gari kada ku shiga garin ba.
da sai annabi ya bari a shiga ita mutuwan ko sai a waye gari musulmin sun kare babu waɗanda suka rage face a shararu an fahimci wannan amma annabi ya ce in ka ji annoba ga gari kada ka shiga wa iza waqa'a bi ardin da kuma annoba za ta faru ga gari wa antum biha kuna cikin garin zaune to fala taqruju firaran minhu annabi ya ce kada ku fita don gudu daga wannan annobar za ku kwashi annobar ku kai wani guri sannan ba za ku tsallake kaddaran Allah ba ai ina fata an fahimci wannan kunga tun farko da duniya ta yi amfani da wannan hadisin ɗaya na annabi da annobar nan ba ta kai ko ina ba ko kuma in ce da wannan waba'in bai kai ko ina ba domin coronavirus muna iya cewa ba annoba ba ne bala'i ne to sai dai wannan bala'in yakan ɗauki wasu ahkam na annoba wani guri kuma hukunci ne sukan ɗan saba ma annobar akwai dalilan cewa ba annoba ba ne za mu ji dalilan insha Allahu ta'ala kun ga da lokacin da aka fara wannan a garin Wuhan da an datsa garin ayi amfani da wannan hadisin da an huta sai cutar ta kume can to amma da yake abin shiri ne so ake a yada shi ya bi duniya gabaki ɗaya ko ina da ko ina don haka sai ba a ɗauki irin wannan matakin ba aka kyale mutane suna shige da fice cutar sannu-sannu ta shiga waccan kasar ta fita waccan ta shiga wannan ta fita waccan ta shiga wancan har gashi ta shiga kasashe da dama cikin wannan kasar tamu ta Najeriya ta shiga cikin waɗannan kasashen namu na Afirka ma inda yake muna da nisa da China bancin ta shafi Europe ta shafi Asia ta je ta samu America to yanzu ga mu nan cikin Afirka ma muna fama da ita kuma cikin Afirka ma ka duba ka ga Najeriya waje kusan jihohi 19 tare da Abuja su suke da wannan cutar jihohi 18 ne har yanzu ba su samu ba su ma kansu jiran daku ne ake yaushe ne cutar za ta shiga don haka ta amfani da wannan hadisin kada mu bari mai annoba ya shigo garinmu ko mu wanda yake ya kwaso wannan cutar kada mu bari ya shigo garinmu mu datse garinmu mu hana mutane su shiga na ciki a hana ya fita domin kada ya je inda annobar take ko kuma inda wannan bala'in yake an fahimci wannan mu hana yana daga cikin ka'idodin da ya kamata a ce mu yi amfani da su duk jihar da wannan bala'in bai shiga ba to su yi kokari su datse kada su bari ya shiga wani zai mamaki na ce ba annoba ba ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu hadisi na cikin sahihul bukhari haka ma yana cikin sahihu muslim imam ahmad ya zo da shi a al musnad daga abu huraira allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa al madinatu wal makkatu mahfuzatani bil malaika madina da makka allah ya tsare su da wasu mala'iku suna nan kewaye da madina kuma suna kewaye da makka ala kulli naqabin minha la yadkhulu ad-dajjal wala at-ta'un yace dajjal bai shiga cikin garin makka bai shiga madina haka ma annoba ba ta shiga makka ba ta shiga madina to coronavirus kuma ga can akwai case ine madina akwai case ine makka ko kenan ba annoba bane annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kara cewa ala an qabil madina malaika la yadkhuluha at-ta'un wala ad-dajjal yace akan anifin gefen madina ko ina angul na madina akwai mala'iku waɗanda sun kewaye garin na madina la yadkhuluha at-ta'un annuba ba ta shiga cikin su wala ad-dajjal haka ma ad-dajjal bai shiga to ya aka yi kuma ga coronavirus kuma ya aka yi wannan pandemic wanda aka samu na kasar India na 19th century ya shigo har garin makka ya kashe alhazai bila haddin
ya kasa alhazai kashi hudu ya dauke kashi uku ya bar kashi daya. Ai wata annuba wadda ta sama har aka tattarkata alhazai Egypt, aka tare su daidai bakin gurbin Maliya Red Sea bahar baharul ahmar, aka tare su wannan wuri, aka hana su su shiga cikin Egypt. Shine quarantine na farko wanda a tsare mutum a hana mishi zuwa ko ina, sai yayi kwanaki an tabbatar da bai dauki cutan ba sannan sai ya shigo cikin sauran al'umma. So ya aka yi haka, ya aka yi haka? Imam an-Nawawi a sharhin Muslim yake bada ansa, wanda tuni ma na dan dauki alkalami na fara rubutu kan wannan, koda dai lokaci zai tafi wannan bala'in na corona ya wuce, amma dai shi tarihin al'amari yana da amfani da bayanai da makamantansu game da wannan matsalan koda nan gaba ta sake faruwa. Imam an-Nawawi a juz'i na 14 na littafin sharhin Muslim yana cewa akwai bambanci tsakanin waba'i da kuma at-ta'un, annoba da waba'i, wanda shi wannan corona din waba'i ne ba annoba bane. Duk da yake muka yi amfani wata rana da kalmar annoba ga waba'i, wata ran muka yi amfani da waba'i akan annoba, amma dai annoba wadda aka ce ba ta shiga garin Makka, ba ta shiga garin Madina, to wani nau'i ne na ciwo wanda suke kira bubonic pandemic, ko kuma duk yanda za su kira shi, wanda irin wannan cutar kamar da Imam an-Nawawi yake faɗi, yace wa amma ta'un fa huwa qarhun, yace kuraje ne ta kharuju fil jasadi, wanda suke fita cikin jikin dan adam, fatakuna fil marafiq aw al abad aw al aidi aw al asabi wasa'ir al badani wasa'ir al badani, wanda waɗannan kurajen sukan fito ne wani lokaci ga nan gwiwa hannu ko wani lokaci kuma cikin hamatta, wani lokaci kuma ga hannu, wani lokaci kuma ga yatsu, wani lokaci kuma ga sauran jiki. Yace waya kunu ma'ahuwar mun, sai kumburi ya kasance tare da waɗannan kurajen, gurin ya kumburi ya yi swelling, wa alamun shadidun, da kuma radadi mai tsanani. Yace wa takharuju tilkal quru ma'al haibin, ya dai ci gaba da kawowa don in takaita lokaci saboda maganin corona din da nace zan magana akai, kada lokaci ya kure. So a takaice dai yace wannan cutan yana fitowa tare da kuraje, yana fitowa ne da zafi da menene da sauransu, kwata ta yi baki, wanda wannan ya daidai da black death, black death wanda aka yi can baya karni na 14 na miladiya, wanda wannan rashin lafiyan sai ya ta kashe sama ga mutum miliyan 100 zuwa mutum miliyan 200 a duniya. Yawan mutanen da suka mutu kenan. So wannan black death din sun tabbatar da bacteria ta kawo shi. Bacteria ce. Wanda masana tarihi suka ce a wannan lokacin, kamar yadda Imam an-Nawawi ya siffanta at-ta'un, wadda annabi ke nufin ba ta shiga Makka ba ta shiga Madina, kamar yadda annabi ya siffanta, haka ne exactly, babu ko wani bambanci ko misƙala zarata, haka wannan ciwon yake. So irin wannan ne bai shiga Makka bai shiga Madina, amma rashin lafiya wadda a pandemic kurum ko kuma makamanta haka nan suna iya su shiga, domin ko sun sha shiga ɗin kuma a ƙin aikin hajji, wanda majority na lokutan da ba a yi aikin hajji ba cikin sama ga hajji 40 ya faru ne saboda irin waɗannan rashin lafiyoyin, waɗanda suke shigowa su yi ta kisan alhazai, dole an faru aikin hajji sai a ce a dakata a katsa aikin hajjin, sai kuma yaƙe-yaƙe waɗanda ke kunno kai su hana a yi aikin hajji.
wasu lokuta ma a tare alhazan wasu kasashe a hana su shiga. Alhazan Iraki an hana musu shiga. Abu Tahir din nan ya tare hanya da kun zo ya kame mutane ya kashe, ya kidnapping wasu, ya kwace musu dukiyoyi, haka ya tayi. Babu dai security na life, babu kuma security na property. Malamai suka hadu suka ce to Hajji ya faɗi gare su, don haka bari su yi zaman su har sai an samu aminci. Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan, mun san wancan lokacin na karanta muna hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da sallar jam'i ko? Sallar jam'i cewa ana iya barin sallar jam'i domin wani uzuri, kamar irin ruwan sama. In ruwan sama sun kai nauyi ana iya barin sallar jam'i ko? Muna da hadisi cikin Bukhari, muna da hadisi cikin Muslim, muna da hadisi cikin littattafai da dama. Wanda na karanta muna hadisai ne da dama cikin karance-karancen da mun kai baya ko? To wannan yana fa'idantar da mu cewa ashe rashin lafiyoyi irin wannan suna iya kai ga lokacin da mutane za su kasa fitowa su yi jami'i. Suna iya kai ga lokacin da mutane za su iya kasancewa ba su iya ma aikin Hajji. Ko malamai sun ba da fatawoyi. Don shi ne wanga lokacin da aka zo Saudiya, garin Makka, Madina da sauransu, mun san akwai manyan malamai. Aka tara malamai, menene zancensu game da aikin Hajji da kuma umra da yin salloli alhalin ga wannan wabain, ga wannan rashin lafiyar. Malaman suka zauna suka ce to kada a maimaita ajiya. Yanzu idan mutum miliyan biyu suka zo, aka kashe kashi uku cikin hudu, to mutum miliyan guda da rabi sun mutu. Sannan waccan cutar wadda ake magana bata ma kai ga sharrin wannan ba. Idan irin waccan wadda bacteria ke kawowa ta zama haka, ina ga wannan wadda virus ke kawowa, wanda dan adam ya zauna ya yi designing nashi. Duk da yake wasu suna ganin laifi ne ka ce dan adam ya kawo cuta ko? Su je su karanta under cikin virology akwai synthetic virus. Virus wanda dan adam ya kirkiro. Virus halitta Allah ne kamar mutum, halitta ce mai rai kamar dan adam, ko kuma kamar sauran halittu da muke gani masu rayuwa. Dan adam na iya yin su. To wanda ya gano virus din, yace ya gano akwai virus, kuma shi ya taba ganin virus, kai baka taba ganin shi ba, ya ga virus din da kai ne, ya ce yayi virus, ya kirkiro nashi virus na kai ne. Wanga bai ishe mu gano cewa ba halittar Allah bane, ba abu ne mai rai ba, illa kawai cikin dan biology wannan ana aka rubuta wannan a ce living organism ne. Wanda suka zo akwai abin da suke kira taxonomy, classification of living organisms. Da suka zo wajen classification, ai kasa classifying in virus suka yi. Hanyar da aka bi, aka yi mai sauran halittu virus bai iya ɗaukar wannan hanyar, sai da aka ƙirƙiro mishi tashi hanya wadda ake karkasa virus daban, saboda ya saba ma sauran halittu. Sannan gashi nan suna faɗi da kansu cewa sun yi virus. In dai har kai imani da cewa suna iya virus halitta ce mai rai, to ka ce ɗan adam yanzu ya fara halitta kamar Allah. Shi ko Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana waɗannan da yana suka ga mushrikai, cewa waɗanda suke bauta ma lam yakhluqu zubaba. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. الله مدوكك يزرك يا أيها الناس يا كومتاني ضرب مثل أمبوك مثالي ضرب مثلكم أمبوك مثالي فاستمعوا له. Don haka ku yi saurari ga wannan misalin. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walaw ijtama'u la. Allah madaukakin sarki yace waɗannan da suke kira kuma bayan Allah, gumaka da makamantansu, lan yakhluqu dhubaba,
ba su halici ko da kuje ba. In dai abu mai rai ne ga wannan lokacin kuje na cikin kananan abubuwa ko? Saboda babu microscope. Balle ayi bincike babu su Anthony Van Leeuwenhoek wanda suka hito da microscope su Jensen. Balle har ayi bincike a gano su microorganism. Don kan za a buga misali za a buga da abinda mutane suke gani ba komai ba. To ba su halici ko da kuje ba. Wala wishta ma'ula da za su taru a tara professors daga America a debo Oxford University London a je a debo har ifri terminal jin a hada su taru ri daya to ba za su iya halitta ko da kuje ba to ga suna halittar wa in yaslubuhum adh-dhubab shay'an la yastanqidhu min Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki ce su wadannan gumakan da kuje zai zare musu wani abu to ba su iya kwato shi yace da ufa talibu wal matlub ai haihuwar guzuma dakunce uwa kunce to haka babu haihuwar guzuma irin ka debi abin ka debi halitta ka ce dan adam ya halicci halitta mai rai da kai ne wanda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi dai ke iya halitta akwai wadanda suka ce su halicci bacteria aka ce ina yan jarida suka dauka akai ta kuwa an halicci bacteria ashe yanzu ba Allah dai ke halitta ba wadanda suka yi halittar aka zauna da su aka fira da su BBC shekara 20 suna kokarin halittar bacteria suka ce wallahi sun kasa kawai dai sun yi transforming wagga bacteria zuwa wani abu sun taba genetic makeup nata amma dai su kirkiro bacteria su halicce ta yadda ake yin virus suka ce ba su taba yi ba kuma ba zai yi ba so bisa ga wannan virus dai an kirkiro shi ne an sar an gyara shi ne an kira shi ne ta yadda zai kama yaduwa nan take kamar wutar daji in ba a dauki mataki ba al'umma za ta halaka bisa ga wannan ƴan uwa musulmi malamai a can Saudiya su dai da wasu kasashe suka bada fatawa cewa su dai da a ɗebi rayukan musulmi a haka gaban za miliyoyin musulmi su mutu musulunci ya rauni to gwamma ya kasance ba a yi aikin hajjin ba ma gwamma ya kasance ba a yi umra ba zamanin su Imamu al-Bukhari ma akwai sadda ba a yi aikin hajji ba zamanin su Imamu an-Nasa'i akwai sadda ba a yi aikin hajji ba zamunna ga sunan akwai lokuta da ba dama waɗanda ba a yi aikin hajji ba akwai dalilin da ya zo ya hana a yi aikin hajji to yanzu kuma gashi ya zo ba mu fi na jiya imani ba ba mu fi su sanin addini ba ba mu fi su son Allah ba mutum ya dauki takobi ya sare kan mahaifin shi ya dauki takobi yana kirari yana faɗi yayi ma musulunci aiki ba a wannan zamani ba in mun zo cikin tafsirin mun na Ramadana akwai inda zamu shiga yakin Badar da yadda Allah za ku ji abinda ba ku zato wanda na tabbatar da babu wani dan adam wanda ke iya aikata shi yau amma gashi na jiya sun aikata to haka sun fi mu komai sun fi mu komai wallahi sun fi mu komai in dai na kirki ne na addini wallahi sun wuce mu amma kuma tare da haka ba su yi girman kai irin namu ba ba su ɗaukan makansu abinda mun ka ɗaukan makanmu ba sannan wani abin lura a nan shine ni ba fa na ce wannan annobar ba Allah ya kawo ta ba ko kuma wannan bala'in ba Allah ya kawo shi ba Allah ya kawo shi mana to sai dai Allah yana da hanyoyi na kawo bala'i daban-daban wanda har na karanta muna hadisi wanda yake cikin Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani ko wancan karatun namu hadisi ne 4671 yana cikin sunan Ibn Majah al-Hakim Abu Abdullah an-Nisaburi ya zo da shi sannan yana cikin Sahihul Jami' hadisi ne sahih aje hadisi ne hasanun na san na karanta hadisin yan mutane suka bayyanar da alfasha Allah zai jarabce su da mi da annoba ko ba haka ba rashin lafiyoyi
waɗanda mutanen jiya ba su kusan da su ba, irin su coronavirus, irin su ebola, irin su zika virus, irin su hiv, irin su spanish flu, irin su sars da makamantansu. Allah zai jarabce su da irin waɗannan bala'o'in da waɗannan fitintunun. Hadisi ya tabbatu, sai dai Allah yana kawo jarabawa ta hanyoyi daban-daban. Akwai lokacin da Allah ke sa ƙasa ta girgiza mutane su halaka ko? Akwai lokacin da ake sako iska ya halaka mutane. Akwai lokacin da Allah maɗaukakin sarki ke sako ruwa su halaka mutane. Akwai kuma lokacin da Allah maɗaukakin sarki ke turo wasu bayi daga cikin bayan Allah su zo su halaka wasu. Babu wannan. كذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. الله شي مكا البركة على رمى الله ما دوكا كينسر كي يكن سنيو بلائي تحنن واني ينظر باسو تنانين شواسو كريك ارو ارو وانن شو ترسو سقو تشكي الأمة أديري ارو وانن لوكا تنسد الفاشات بيانو تشكين دونيا ظهر الفساد في البري والبحر bima kasabat aidin nas. A daidai irin wannan lokacin wa iya wannan aiki in ba Allah ba? Don haka Allah shi ya ba su ilimin yin haka, kuma har ya ba su ƙarfin yin haka, kuma sun iya ba ba su iya ba, kuma ya hana su su yi haka sai daidai lokacin da ya so a yi. Sannan abin ya faru, sannan duk wanda zai mutu ma ya mutu. Su ga Amerika ko kuma ga Yahudawa ba bakin komai ba ne. In ma rabin US za su mutuwa su mutu. Rabin duniya za ta mutu, a rabin duniyan ma ta mutu. Bai zama musu bakin komai ba. Kai kake wannan tunanin, sun sa abin da suke tunanin yi, World Totalitarian Government. Dajjal ne suke tsara ma. Sun yi fina-finai wallahi gabanin wannan lokacin ma. Akwai film ɗin da suka yi, wani Dajjal ya koma can ya tashi universe, ya zauna. Yana aikatar da duk abin da ya ga dama aikatawa. Yana tura cutoci a cikin ƙasashe daban-daban na duniya. Ana sayan magunguna ga hannu nai kudi na rigin millions of dollars. Ya ce ai ba zai daina ba sai sun kai billions of dollars. To da jil na nan sharrul ghaibi yuntazar, shi muke jiran zuwan shi, kuma lokacin zai zo. In ma muna ra'ayi in ba mu ra'ayi, da jil ɗin zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Doka Allah zai kawo fitina ta dota ga al'umma bisa doron ƙasa ta hanyar wasu mutane. Zai kawo, ai Allah zai kawo fitintinu duniya, amma bai taba kawo fitina da take ta Dajjal ba ko? Annabi ya faɗi haka. Allah bai taba kawo fitina wadda take ta Dajjal ba a doron ƙasa. Ka kai mumini ka san da cewa fitina ta Dajjal duk dai daga Allah take. Da Allah bai so ba, da Dajjal ba zai iya fitina kowa ba. Tunda a gurin Allah menene Dajjal? Don haka Allah shi ya kawo mana musiba, shi yasa na karanta hadisi wancan lokacin. Allah shi ya kawo mana musiba, amma kuma sai ya kawo ta hannun wasu mutane. Waɗannan mutane da su ne Amerika. Ko ba laifin kowa ba ne, mu musulmi laifinmu ne. Mu muka bi su, muka saki littafin Allah, muka ce Allah bai iya ba, Annabi bai iya ba, su suka iya. Tsarin rayuwarsu muke bi ta kowace fuska. Idan ka shiga gidan dattijo sai ka ga dattijo musulmi bawan Allah na gari, amma shiga gida ne sai ka ga ana gudanar da gidan bisa ga tsari na Amerika. Ga tsarin Qur'ani daban an aje gefe, ga tsarin sunna daban an aje gefe, an ɗauki wani abu na daban. Sannan mun ɗauke su, mun ɗora su sama ga yadda muka ɗora Ubangiji, muna tsoron su sama ga yadda muke tsoron Ubangiji, muna son su sama ga yadda muke son addininmu, muna son su sama yadda muke son Allah da manzon shi. Yau yadda samarinmu suka san sunayen 'yan ƙwallo, suka san sunayen barkata da shirme, ka faɗa mini sunayen, sun san sunayen sahabbai haka? Balle a koma ma tabi'ai, balle a koma ma atba'u tabi'in. Babban mutum shugaba yake faɗin Annabi Abu Huraira. Babban mutum shugaba ya buɗe baki ya ce Annabi Abu Huraira. Aka ce ranka daɗe, ai sahabi ne ce ko dai menene dai? Matanmu ku dube da suke fita,
suna fita irin ta su ummul mu'minina Aisha to ya zamu yi zaton mu samu rahama Allah zamu yi zaton wadancan mutanen Allah ba zai sallata su akan mu ba nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnibatil bukhud ga munan da su samari wadanda annabi yace za a wayi gari samari su taso wadanda himmar su shine nau'in tufafin da za su sanya da nau'in abincin da za su ci addini bai dame su ba annabi yace su ne mafi sharrin mutane samari ingila na ko na america samari mu ne na sabko ta kebe zamfara kano ina su ne garin jidda balarabe yana ce mini bai wai don me Allah ya halatta ya hana cin alaji in bai son a ci shi don me ya halicce shi saurayi balarabe yana wannan maganar mun saki Allah shi kuma Allah ya saki mu in mu riƙe Allah sai Allah ya riƙe mu ya ƙarfafa mu in mun saki Allah kuma sai Allah ya rabu da mu to haka Allah ya rabu da mu suna gana muna azaba nau'i daban-daban suna kisan mutane ko ina a duniya kuma dama Allah ya alƙawali cewa haka za su aikata duk lokacin da ya ba su dama su dai banu Isra'il وقضينا على بني إسرائيل في الكتاب كم وقضينا على بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا دو هكا الأول الله الله يرجع الأول لفا وإنما بنو إسرائيل ذا سيئروا وننك أرفين كما ينسيك أرفين ذا سيئمي za su yi barna wadda take mai girma wanda na yi tafsirin wannan dai so da dama cikin tafsiri na tun ɗauko magana tun daga bukta nassar da wasu malamai ke cewa shine har zuwa ga Adolf Hitler har zuwa ga kafa United Nations Organization so League of Arab da makamantansu so League of Nations da makamantansu so duka na riga na yi wannan babu buƙatar sake shi a yanzu don haka laifinmu ne ina fatar an fahimta sannan irin wannan matsalan bata kai matsalar da zai iya buɗe baki in ce mu wani kafiri ba ni kan bai iya kafirta mutum kan wannan wanda ya saba min kan wannan wallahi ina bin shi sallah ina ci yankan shi ina aure garai ina auren mai kuma zaune nake da shi lafiya lau don haka kada a ɗauke shi ya koma wata fitina ko yaushe nan yana daga cikin matsalolinmu mun cika ɗaukan ƙaramin abin mai sai shi fitina ya sa mu raba masallatai ya sa mu ta gaba da juna mai ta abubuwa ga sunan ba mu yi gaba da mutum don ya ƙi la ilaha illallah ba amma mu zo mu yi gaba da shi kan coronavirus mu yi gaba da shi kan wata siyasa ko wani abu so ya kamata ya kasance jihohinmu mu al'ummarmu ba da haɗin kai ya zamanto a hana shige da ficen nan da ake yi kamar yadda yake can makka kamar yadda aka yi quarantine a egypt yau sama ga shekara 100 da sun ka wuce kamar yadda an ka saba yi can shekaru aru-aru da sun ka wuce kamar yadda lokacin umar an yi wannan quarantine ba a barin mutane su shigo cikin lafiyayyu lokacin da ya ba da shugabancin lokacin da wannan Abu Ubaida bin al-Jarra yake jagoranta tawaga ta al'ummar musulmi a Sham tarihi ne mai tsawo banda lokacin ba da shi yanzu tarihi ne mai tsawo ai shi a farkon quarantine wanda aka yi cikin musulunci a tsare mutane sai an san lahiyarsu sannan su shigo cikin al'umma sannan a hana ma masu lafiya shiga cikin garuruwan mara lafiya a hana fita kuma ya zamanto a sa takunkumi ga gari a hana shige da fice sai dai mu irin Sokoto da bamu da irin wannan ciyon ban ga dalilan da zai sa a ce ana mana sallar juma'a ba ko sallar jam'i ko wa'azi ko wani abu makamancin wannan ba
idan hukuma ta fito da wannan zamu ce to mukan ba mu goyi bayan ki nan ba. To sannan mu da waɗanda abin ya fara shiguwa kamar irin Kano jiha wadda population ɗinta ya kai yawan wasu ƙasashe an ta sama miliyan 15 zuwa 20 to suna da mutum nawa cikin su masu wannan cutar kaga ba su kai ko 0.00001% ba. So a irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i waɗanda idan mun tsare su Allah madaukakin sarki zai tsare muna garuruwan mu. To sai dai koda ka tsare addu'a sai ka tsare azbab, in ka tsare addu'a sai ka tsare sababi, baka zuwa ka karanta addu'a kai kwance ka ce Allah ka min kuɗi ko sai ka fita kasuwa wajen nema sai Allah ya sa maka albarka abinda duk ka samu hannu sai ka sayar da shi nan take. Akwai sahabin da duk da ƙasa ya kasa sai su aiki saboda me? Saboda addu'ar Annabi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin Abadila ya ce hadari da wani irin duhu ya same mu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka jira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, muna nan dai muna ta jira, gari ya yi duhu, hankali ya tashi, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito muna. Fakaraja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fito faƙala ya ce ƙul, ya dubi wannan sahabi ya ce faɗi. Sai wannan sahabi ya ce ma aqulu, me zan faɗi ya rasulullahi, menene maganin waba'i wanda in ana gudun waba'i ya sauko magari, menene ake karantawa, faɗa mini abin da zan faɗi ya manzon Allah. Wanda idan ga sama ta yi baƙi ƙirin gari ya yi duhu ana tunanin wani bala'i zai sauko, kamar yadda mu duk da kake kallon sama haka fara tas, amma baƙa ce yau saboda irin wannan bala'in na wannan ciyon ko wanda bai san babba ba balle ya san yaro. To sai Annabi ya ce ga abin da ya ce ƙul huwallahu ahad, wannan ƙul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwizatayn ƙul a'udhu bi rabbin nas da kuma ƙul a'udhu bi rabbil falaq, yace ka tsare su lokacin da kake wayuwar gari da kuma lokacin da kake marece, da safe ka karanta su sau uku, da marece ka karanta su sau uku, to za su kare ka daga komai. To haka mu riƙa karatun waɗannan, Allah maɗaukakin sarki zai kare mu, ma dama mu yi imani da shi. Ba ƙirƙirwa ne ba, yana cikin sunan Nasa'i al-Kubra, shi ne hadisi na 7860. Don haka Allah ran makaranta mana ƙul huwallahu ahad da kuma al-mu'awwizatayn. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. هكما إمام أبو داود
ya zo da hadisi a littafin shi na sunan hadisi na 1463 imamu nasa'i ya zo da shi cikin sunan amma ba al-mujtaba ba al-kubira hadisi na 7846 daga Uqba bin Amir Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda yace baina asiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam baina al-juhfa wal abwa wata rana ina tafiya tare da annabi tsakanin al-juhfa wanda miƙati ne ko wal abwa da kuma garin abwa yace izgashi yat narihum muslimatun shadida muna haka sai ga wani irin duhu mai tsanani wani iska mai tsananin duhu rihun iska muslima mai duhu kuma shadidatun duhu mai tsanani faja ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwazu sai manzo Allah ya zabura yana ta neman tsarin Allah yana neman tsari da mi yace bi a'uzu bi rabbil falaq wa a'uzu bi rabbin nas yace yana neman tsari ya yi umhan da kula a'uzu bi rabbil falaq da kula a'uzu bi rabbin nas wa yaqulu yana cewa ya uqubatu ta'awwaz bihima ya kai uquba ka nemi tsarin Allah da waɗannan surorin guda biyu fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima yace wallahi mai neman tsari bai taba neman tsari da abinda akwatan kwacin su ba so muna da kuma addu'o'i suma ire-iren waɗannan in dare ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abin da za ka karanta wannan ciwon ko biyuwa ya sai dai ya tsallake kai je zuwa ga wani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bi ayataini wanda duk ya karanta da ayoyin nan biyu min akhiri suratul baqara na ƙarshen suratul baqara fi lailatin cikin dare ta fatahu sun isan mishi hadisi ne muttafaqun alaihi yana cikin sahihul bukhari hadisi na 2007 da hadisi na 2009 yana cikin kuma hadisi na 4008 sahihul bukhari sahihu muslim hadisi na 807 da 808 abu dawud da tirmidhi na sa'id da ibnu majah sun zo da wannan hadisi wa'annan ƙarshen suratul baqara annabi sallallahu alaihi wasallam yace wallahi kada kai wasa da su yace utitu khawati masuratul baqara an bani ƙarshen suratul baqara min kanzin daga wata taska ta hatal arshi wadda take karkashin al'arshin Allah ka dibi girman al'arshi wallahi duniyar nan in ka dauke ta ka jefa ta cikin al'arshi kaman ka dauki kwayar gero ta ka jefa cikin waga duniyar ba bakin komai take ba cikin al'arshi Imam al-Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman hadisi na 2404 haka ma mun samu hadisai daban-daban waɗanda suke karantar da mu irin girman da ke ga waɗannan ayoyin na ƙarshen suratul baqara waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke anafe ishara da su muna da ƙarancin lokaci amma dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da aka je da shi Isra'i aka tsallake saman farko ta biyu ta uku ta hudu ta biyar ta shida ta bakwai ya kai inda babu wata halitta wadda ta taba taka wannan gurin duk da mala'ika jibril bai isa ya taka wannan gurin ba annabi muhammad yake da wannan darajar to sannan aka bashi waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul baqara aka hada mishi tare da sallah la haula wala quwwata illa billah sannan akwai addu'a بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم تكرن كانت سو uku da safi sau uku da marice ba wai corona virus ba ko mutuwa ba ta dauka ka wannan ranar annabi sallallahu alaihi wasallam yace wallahi ba za ka mutu wannan ranar ba akwai addu'o'i ga sunan daban-daban da askar waɗanda annabi ya karantar
sahabin da ya rawaito wannan hadisin kashe shi aka yi aka to ya aka yi shi aka kashe shi yace wallahi wannan yana mantar da shi an kai bai karanta ba Allah ya sa aka kashe shi cikin wannan yana ka duba littafin siyaru a'la min nubala na al-hafiz az-zahabi zaka gan shi sannan da na so in fadi wasu magunguna waɗannan da ake amfani da su to na samu shawarwari daga wasu masana cewa abinda duk a hukumanci ba a gwada shi ba aka ga tasiri ne ba to bai kamata a zo tashin farko a fada shi a fade shi cikin mutane ba domin akwai magunguna da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar bayan ya karantar da su malaman musulunci suka dauka suka gina a kansu suka yi rubuce-rubuce daga baya turawa suka sace akwai malamin musulunci wanda shekara 500 aka yi turai da littafi ne ake karatun medicine da littafi ne malaman musulunci sun yi aiki mai yawa akwai littafin da ina rubutun shi ban ida kammala ba wanda ya kunshi su na lissafa malaman da ayyukan da sun kai da irin bincike-binciken da suka yi akwai malamin da a wancan lokacin sama ga shekara 800 da suka wuce yayi lissafi ya samu radius of earth wanda a wannan lokacin ana dibi is impossible mutum ya iya samo shi ka huda duniya kai ta tafiya kai ta tafiya sai ka kai rabin ta sannan sai ka sa abu ka auno ka gano me a tsawo ne bai huda duniya ba komai ba ko sannan lokacin babu irin su Newton's law of gravity universal gravitation babu duk wa'annan abubuwan ya aka yi yayi wannan aikin akwai wani Toby Hibbs ba Yahude ne sai ka je baka amsa yadda aka yi lokacin musulunci na cikin eclipse lokacin Europe na cikin eclipse of knowledge suna jahilai musulmi kuma suna cikin haske na ilimin Qur'ani musulmi suka yi bincike suka gano don haka akwai magunguna da dama annabi ya karanta ruwan zamzam ya ce ma'u zamzama shifa'un abinnan lima shuribala ruwan zamzam magani ne don dukkan wani ciwo da aka sha su domi ne ko ka yunwa in kana ji ka sha ruwan zamzam da niyyar ka sha su ka samu magani wannan yunwa za ka samu in kana zo ka koma masa sahihul bukhari ka binciki me ya faru ga Abu Zarri al-Ghafari game da shan ruwan zamzam wanda ya wata guda bai sa luma komai cikin bakin shi ba sai ruwan zamzam amma ko da ya fito ya yi kiba duk da fatar cikin shi ma ta sauko ƙasa haka kallon kan shi yake yana mamaki mutum cikin tsoro an ce za a kashe shi sannan ko mutum cikin yunwa bai cin komai illa ruwan zamzam allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin malamai suka ce wanda ya ba su ruwan zamzam shi a atsamahun min ju'in annabi ya ce ruwan zanzan abinci ne ga mai ji yunwa duk wanda ke ji ya sha su za su yi mai maganin yunwa alkam'atu min almanni shifa'un min kulli da'ikum ga makamantan sunan sannan na ambaci hadisi wancan lokacin na ce abin da ya sa hadisin ban tabbatar da ingancin shi ba shi ne dalili in ka duba cikin silsilatul ahadith ad-da'ifa ya ambaci cewa wasu malamai ma sun ce hadisin munkari ne to amma kuma ya musu raddi hadisin ba munkari bane ya ja ya shiga nan da ƙarshe dai ce Allahu a'lam so ban yi establishing na ingancin hadisin ba balle in ce zan yada amma haka kawai Allah ya jarabce ni mutum gashi kwance clinically an tabbatar da cewa he is dead ya mutu na ɗauko na karanta abinda za ka karanta cikin minti biyu sun yawa ka tsaya ma ka karanta shi yadda ya kamata daki-daki cikin minti biyu ka karance ka shafi jikin shi kuma ni na aikata ba wani aikata ba balle in ce labari aka bari sai gashi ya bude ido ya miƙe ba mamaki waɗanda suke kwance da wannan ciwon yan karanta ke za Allah ya miƙar da su banci wayan ga magungunan waɗanda za a sha ko a shafa ga jiki ko a yimi waɗanda malaman musulunci sun riga sun yi bildi wannan ilimin su Ibnul Qayyim sun je very deep sun je sun yi ta bincike kan wannan
sun yi zurfi wanda wannan black death inda ake magana ko naga ibn al-qayyim har magana yayi akan shi shima sun san da ciyon don sun qur'ani da hadisi sun ba su haske sun bi ta wannan hasken sun shiga sun san wa'annan abubuwan kuma da yawan wa'annan abubuwan sun ba da magungunan su to bature bai gwada ba don ba sun ma yake ya gwada ba so yake ya koma can ya shiga laboratory ya yi bincike ya ce ya samu antidote na wannan virus allura 1 miliyan kaza take kasashen duniya a yi ta saye ko da aka diba ya tara makudan kuɗi sannan sun cika rediyo da talabijin suna cewa tattalin arzikinsu ya kare menene wallahi ba su suka shiga uku ba mu muka shiga uku don dai baka tunanin a ce Najeriya ta shiga lab ta yi bincike ta gano maganin ko dole dai su za su gano in sun gano yanzu ko ina suka ko nawa suka ce yake ana cewa ba a saye wani ya ce the business of fear is the best business business kasuwanci na ka kawo cuta ga mutane ko wani bala'i ko tsoro ko kai kidnapping din mutum ko wani abu shi kasuwancin da ya kawo riba nan take turin wannan ne kasuwanci za su yi kasuwanci su rage population su ba duniya tsoro shugabannin duniya a firgita su dole su yi da'a shugaban North Korea ya yi da'a ko a sako mai cuta in yana da nuclear in ya san wata bai san wata ba dole su bi su yi da'a shugaban Iran ya yi da'a in ya so in bai so ba in yana da nuclear to bai da kuma corona bai da wasu viruses ga sunan daban-daban da musulmi mun saki yahudu mun aje su gefe mun yadda Allah madaukakin sarki ce da haka na faruwa gare mu sai mu rufe da kashedin da Allah madaukakin sarki yake muna akan yahudu kashedi biyu kashedi na farko Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير wallahi ba za su taba bari mu zauna lafiya ba sai mun bi ta farkin su sannan gurin su sai sauro sa dakin Kaaba sai sauro sa Madina sai sauro sa komai da musulunci kuma sai sun dauki matsayi na ubangiji kuma an bi su a haka sun rage population domin suna ganin yanzu suke ciyar da duniya su ne majalisar ɗinkin duniya United Nations Organization don haka ba za su bari a zauna lafiya ba hatta tattabi a millatahum wallahi sai kun bi ta farkin su ma dama ba mu bi su ba muka yadda da abinda suka yadda da shi ba to haka za a ci gaba da zama virus nawa suka kirkiro da bakin 1900 to get virus nawa suka kirkiro mutum nawa suka kashe da waɗannan viruses din Allah ya yawa da su na Allah ya ce kada mu riƙe su kasance majibinta al'amarinmu duk abin da ya sha muna kai mu koma mu littafin Allah mu koma mu sunnar annabi sun isan muna wanda kuma ya jibince su Allah ya ce ya yafi shi ya ba su su je san su ta yadda za su yi da shi don haka ƴan uwa musulmi sai mu gyara da ƙarshe ina sanarwa ta cewa da yadda Allah kamar yadda muka saba tafsirin Ramadan inda ba wani dalili tabbatacce ya zo wanda ke iya hana tafsirin ba
in dai tafiyar tana haka to za mu yi tafsirin sannan muna neman Allah tsari da a ce Sokoto wannan ciwon zai ratsa ta ya ci mutum 100,000 ma cikin Sokoto to za mu iya zauna cikin studio mu yi tafsir a yada ta social media sannan kuma a yada ta sauran kafafi na yada bayanai don haka dai tafsir insha Allah no going back Allah madaukin sarki ya gwada mana lokaci ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام